Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan kira ne kai tsaye ga gwamnonin arewacin Najeriya. Muna da labarin cewa mai girma shugaban ƙasa ya tura muku wasu manya-manyan kuɗaɗe domin a zo a rage raɗaɗi. To ku sani cewa arewacin Najeriya yana ɗaya daga cikin babban ɓangare wanda yake fama da taɓarɓarewar ilimi. Mu muna kira ga gwamnonin arewa da su zo su ɗauki wannan kuɗin su zo su inganta harkar ilimin yara ƙanana, firamare da sakandare. Idan kuma ba haka ba, mu sani mu 'yan arewacin Najeriya billahi lazi la ilaha illa huwa duk wannan halin da muke fadawa ciki muke shiga ciki kullum muke ta kuka wallahi ya samo asali da rashin ilimi. Duk inda aka ce babu ilimi to wallahi ana tare da ganin masifu da kuma matsaltsalu iri-iri. Sabida haka muna kira ga matasa ku tashi tsaye. Ku nuna wa mutanen nan kun san me kuke yi. Baccin da matasan arewacin Najeriya suke yi ya fai yawa ya kamata mu tashi mu zo mu inganta rayuwarmu da kuma al'ummarmu. Mu tashi mu zo mu inganta rayuwarmu da al'ummarmu. Kar mu sake mu ci gaba da ganin cewa wai wa'annan mutanen su ne kaɗai za su gyara mana al'ummarmu. Wallahi ba za su gyara mana ba. Dole sai mun tashi mun nuna musu cewa mu ma mun waye kuma muna da hankalin da ya kamata a ce mun sanar da su zo su kawo hankalinsu kan ɓangaren ilimi. Ilimi yana cikin matsaltsalu. Mu da muke da highest number na rashin yaran da ba su zuwa makaranta. A dawo da su a zuwa inganta harkar ilimi. Kamar yadda ake cewa ilimi kyauta ne kuma wajibi ne, to ya zamto a zo a tabbatar da wannan ilimi kyauta ne kuma wajibi ne. Kuma ina kira ga gwamnonin arewa, mafi akasarin makarantunmu public school da muke fama da su wallahi sun matallahi yaranmu a ƙasa suke zaune ba su da abin zama, ba su da allon da za su yi karatu, ba su da allon da za a koya musu karatu. Da wasu ajujuwan ma babu rufi. Muna kira ga gwamnonin arewa su yi amfani da wannan kuɗi wajen inganta harkar ilimi. Su zo su yi amfani da wannan kuɗi wajen inganta harkar ilimi. Ba za mu zauna muna zuba muku ido kuna yin abin da kuka ga dama da kuɗaɗen al'umma ba. Magana ta gaskiya lokaci yayi. Matasa ina kira gare ku, ku sani cewa wallahi summa tallahi ku ne ƙashin bayan kowace al'umma. Idan kuka lalace al'umma ta lalace, idan kuka gyara al'umma ta gyaru. Saboda haka hankalinku ya dawo jikinku. Kar ku rinka ganin cewa babu ruwanku. Ko kai kana tunanin iyayenka suna da dama sun ɗauke ka sun kai ka makarantar kuɗi ka je ka yi karatu, to ka sani akwai illa. Wata rana wa'annan yaran da ba su zuwa makaranta su za su zo su addabe ka in ma baka sani ba ka sani. Saboda haka mu tashi mu gyara. Idan mun gyara Allah zai gyara mana. Idan kuma muka ce babu ruwan mu to fa wallahi summa tallahi wa'annan mutanen ba fa su ne a matsala ba. Kai ne a matsala talaka. Wallahi kai ne a matsala. Su babu abin da ya dame su. Saboda haka ina kira da kakkausan murya ga gwamnatin arewacin Najeriya su duba su ji wannan abin da muke wannan koken namu. Kuɗaɗen nan su zo su yi amfani da su a ɓangaren ilimi, a tabbatar an inganta ilimi. Ilimi ya inganta a arewacin Najeriya. Ya zamto kuma an tabbatar da malaman da suke koyarwa a firamare ɗinmu da sakandare ɗinmu, a tabbatar da quality ɗinsu kuma a tabbatar da cewa suna da ma qualification ɗin da za su koyar. Saboda a yayin da wasu bincike yake nuna mana cewa akwai malaman da kwata-kwata suna koyarwa ne ba tare da ma suna da ingancin koyarwa ba. To ina kira ga gwamnati da ta zo ta duba wannan, ta kira su a zo a tantance domin a samar mana da ilimi ingantacce, yara su zo su yi karatu. Wallahi abin takaici akwai ranar da muka yi interview da yaro ɗan firamare 6, na rantse da zatin Allah ABCD bai iya ba zai tafi JSS1. Ya ilahi ina ake so mu je? Ya ilahi ina ake so mu je? Ya ilahi ya ake so mu kasance ne? Kuma kullum aka tashi banda kowace masifa sai a ce arewacin Najeriya. To wallahi tallahi lokaci yayi, mu ba za mu ci gaba da lamunta ba.